malam an taru ana ɗiban ruwa a famfo sai wani almajirin makarantarmu je bakin famfo ya ce a san ruwa zan sha wani babarbari ya hankaɗa shi ya ce kada la tafi daga can kirdi ya kirdi yaron izo ina kuka malam muhammadu ya ce kukan me kake ya ce wallahi ruwa zan sha bare bari suka hankaɗa ni suka ce min kirdi ya ce Allah kai ne kirdin ya ce to ka je ka ce ni malam muhammadu na ce famfan ya tsaya ka ji manya ba fa shi je ba wallahi inda kansa ije rasuwa za a ta yi yaron yana zuwa ikuza sa ake ina za ka ya ce malam ne aiko ni gun famfo yaron yana zuwa ya kalla famfo ya ce famfo malam ya ce ka tsaya duk famfon ya tsaya saboda tsarkin malami tsohuwar tilawa ta ginnan tsamiya bayan dan yanzu kamfanin simintin dangwata na abajana na dangwata kamfanin siminti ribarsa ta wata daya yan bata rike Kano da Jigawa shekara 2 ba Allah kada ya kai ni Kano lafiya yau Alhaji Atahi da Tafarawa tsohon gwamnan Sokoto ya raba dukiyarsa biyu ya zuba rabi a aljihunsa tun daga lafa da haƙoƙi ne ya zo Kaduna ya shigo Kano ya zo Jigawa ya wuce Yobe ya tafi Maiduguri da Habba da Haddoran ba ga hakan Garba ya dawo ya shiga Yola Adamawa Algafata Malam Gombe Bauchi ya dawo ya shiga Katsina ya tafi Zamfara ya je Sokoto birnin Kebbi duk dan arewa ya dinga rabin miliyan 100 a rabin dukiyarsa idan ya girgiza a dukiyarsa Allah ya tsini min albarka wallahi tallahi baba mai mangoro mutala'in yaku gwamnan Adamawa shi kadai ya isa ya rike Najeriya shekara yanzu akwai wani gari a nan hanyar kudin nan billahi lazi yan garin habbashi suke ci kafin a yi hatsari wallahi tallahi mutum zai ce do Allah zan ta mun kudi kan ai hatsari na rantsi da girman Qur'ani izo 60